Abban Humaira gani da labari wasu na tsugunne. Ganga ta san ki zan doka ke ce farin ciki na, kan san ki nai dagun murya ke ce amarya zauna. Na zan wata ki zan zara gane abun nufina, amshe ni san ki ya jani ba na bidar kawance. Na san kina da alkunya dora ni kan kwatance, mai san ki so shi dan Allah safiya zuwa maraice. Furanni na san ki bani na zo gare ki gani, ba wanda zai zuga ni a soyayyar mu farin ciki ne. Ke ce kike faranta mun na zo gare ki amsa mun, ko na sani kwatanta mun tunda cikin sakanni san ki ta mun nake a zaune. Kullum kina a raina ko za na manta kaina, mai so yana bidar amsar kauna gunsa sutura ce. So bai jiran kamanni inuwa ta san ki jani, nisan kike su gani. So bai barin uba ko yaro ko da kada makance, ko wani bugun sakanni so ne nake tunani, ba wanda zai daga ni. So na ki yawa a jikina kaunar ki wallaba ni, ya wahidi daga ni na zo ina makoyi. Kai ne kake da yayi shi ne nake tsumayi, sajan uwa su dinga fahimta mene nake tunani. Abban Humaira gani da labari wasu na tsugunne, ba su da sani ta kansu na kulla gani a cikin burane, gani a cikin burane.